na Muhammadu. Mu zaga akanan. To a zaga din Allah dai sarki kai ya kai za ka yi. Ni almajirin Alhaji Abdu Galadi Mamai. Ne baka kyautar doki zaki baban Garba. Tilar na ga da shi. Ai ya zama dole ne Allah dai sarki kowa ba mu duniya ta ji shi Allah dai sarki. Na'am. Zai ba gandun baiwa mutum zai na babu. Sai godiya uban marasa uba mai uban ya zo ga kare zaki. Uban Khalifa uban yari mama. Dole ne Allah dai sarki zaki baban Garba. Ya bani ya kuma ya ba. Sai godiya Allah dai sarki Irin mama lawa mai zido ya gaura. Dagacin da ya fi hakimi zaki baban Garba domin su suka. Dagacin da ya ba kimi hakimta. Ba zaki baban Garba ba ai ba za a yi ba. Alhaji Abdu. Sai godiya Allah dai sarki. Uban Abdullahi Kurata. Kuma uban lawa mai ganga. Mu maganin kuka mai kula da mu kamar kwanzabi zaki ba gamuwa goma kyauta goma. Na Alhaji Nasiru. Sai godiya Allah dai sarki. Turakin kanan mu ne yanzu. Ko a zaki baban Garba dole uwar daki. Goma iro gona. Dawo lafiya kai ya kai. Na Alhaji Aminu Ado. Allah ya rosan Kano daga. Ai sai godiya. Sarkin Zara. Barzan Alima da Walle. Zaki baban Garba. Mulki magani. Mulki maganin makirci zaki baban Garba. Ya zaba ana daure. Gamuwa goma kyauta goma Allah dai sarki. na faɗa. Kana faɗa Muhammadu. Koran tsuwa na yi. Na'am. Babu kafa ara ciki. Babu zaki baban Garba. Na'am. Hakimai 44. Na'am Allah dai sarki. Idan ka shirye hudu. Na'am. Sauran 40. Na'am Allah dai ba su kai ya daga sina ba Alhaji Abdu Galadi Mamma. Zaki baban Garba duniya ma ta faɗa zaki baban Garba. Amma ka shirye bardan Kano gerariya. Mun hakimu mutanen gwarza Allah dai sarki. Ka shirye turakin Kano na yanzu. Na'am Allah dai sarki bi kenan. Ba jeji. Yan wannan gariya mai nama. Mai azaba. Ba jeji. Yan wannan gariya mai nama. Mai azaba. Ba jeji. Yan wannan gariya mai nama. Ba jeji. Yan wannan gariya mai nama. Ba jeji. Yan wannan gariya mai nama. Mai azaba. Ba jeji. Yan wannan gariya mai nama. Mai azaba. Jikan kadan mariga. Kurin kada ya zamani ya kaura. Roma. Mugun nufi kamar yunwa Allah Mai ne. masifa. Mugun nufi kamar yunwa Allah ne. Tuna mai kaman dawa ya cuta. Allah dai sarki. Na'am. Nuna magajin. Mantalo ji ka hawo ke kamar Allah ka ji kansa. Ikaran zanzo zaki baban Garba. Ba gurfana na walin zaza. Maza a kushiya ba ai ba shawara dan azaban dodo. Kuma gefe gefe lokacin da aka yi kowa ya san kowa. Allah kara mana zaman lafiya. Amma wasu yan kwaya ba sa so Allah dai sarki. Amma na duna uban Ali. Mai ka dago dago uban inna wuro. Ikaran zanzo. Uban Kasimu goje Allah ji kan maza a kushewa. An yi ba za a Ya da duna malo. dole ne Allah dai sarki. Na'am. Yaya za a yi ne ne. Da kace haka za a zaki baban ga akwai da aiki. Washe za mu koma. Na'am. Gidan ya haya kanan mai gidan mai na ba. Allah ko zama mutane a zaki baban Garba. Sai godiya. Ya baban soja. Ga don mai zama da abinsa. Ga Sarkin dawa na rahu baban bai so. Abubakar magajin dawo koma da Ma'azu magajin dawu. sarkin noma sarkin lada mai arzikin da Allah ke so. Tabiya da zaba na zango. Sai godiya Allah Uban ne. talalu baban mero. Tukunci rauni amma lokacin da ake Dan amma. audu mai tuku isin rauni. Ali uban Ali Allah dai sarki. Ko mai roƙo Allah a cikin shi ai bulo na taba ga abu sarkin ƙauye. Kaji kan maza a kushewa ba a yi ba za a yi ba. Dodo ba nama ba. Na ado adam wani lambe. Dole gajeren Mai tafiya da alaji dan jummai. waka yake na Allah dai sarki jami sha dauri. Mu je garin mu gani. Mutum Allah dai sarki ba za ga kaɗan kowa ba mu. Washe za mu koma zauna kawaje. Koma sau na kajin Allah dai Ilin sarki. baba da dau. Wancan su mai tafiya Allah ka ji kan tsari lahira guda ɗan Hauwa. Iyalin zari lahirar guda. Allah ji kan maza. Allah ka ji kan yalli dan bulani. Asiri mai ba da mamaki ya tafi lahira sai mun zo. Rogo da gida. Allah ji kan maza a kushewa. Baba da yunwa a gari. Dole Allah dai Allah ji kan maza ta riba kada ba. Kai shehu. Ganga da laɗi ganga da wa ganga. Mai roƙon mala. Ba gona za a ba. Ana biya wa zabiya. Kai goje Allah dai Ba sarki. da wakin nasara kaura. Dole
dole kauran da yawa Allah dai sarki kauran da yawa ma Allah aka ji kan kunkurumin rani maganin mai namiji guda Allah dai sarki zaki baban ka na mari wanda ka ji baba hawa ma dubun yamma kin dawa uban dan gawe Allah ka ji kansa baban zale da dodo na tsohuwar kara ya tafi lahira sai da don maza na tsohuwar ka ba za a yi ba Allah dai sai dai a zancen zai lokacin ana kowa ya san kowa Allah dai sarki da maza a kuma maza su je ba da ma kan san banza zani bakin zare dole an yi an kuma an yi ana gangarar maza ba cin Ba a ke yi ba, kasa ba za a yi ba. wane ne bai san da na maru ba lokacin da aka yi kowa ya san kowa zan na an sai ce dai kamar zancen zan dole ne Allah dai an ce ya za a yi kowa mutu kwana ne ya kare Muhammadu Allah da shi ara da an yi kisan masijin mata Ba za da an farma. kashe ba a tsara kayan dole ba ina da rai ba a huta ba ya mutu ba a huta ba yana da ran ba su huta Ina Allah ba dai ya sarki. mutum ba su huta dole ne Allah dai sarki zaki baban garba buzu babu gaure abuzin babu dafi ba a yi ba ba za a yi ba ma dubu uban tafiya Allah cikan maza kanan diyan dan shi ma Sama'ila ya tafi lahira shiri a zuwa ko ku sai dan gado kai co ta biya da kari mai kaya kaya na malam hamza sai godiya Allah dai zakin da wannan tarko ko sa'a da magajin Musa ko sai Allah saka ta kowa taka tewu ya gani dole tsohon zomo ka daɗe ana baraka goma ya iloko aka zai Allah dai sarki gangar da daɗi gangar da wuya gangar sai an dawa dawa ake gama kura idan dare ya araba Allah dole dai za sarki a bari sai sai dare Allah dai dare sarki tab Allah dai dai da lafiya ba komai zaki baban garba gangar da daɗi gangar da wuya gangar sai an daure Allah dai sarki Allah da ran sake mai da kora ba sarki zaki baban garba gangar da daɗi gangar ba daɗi Allah a cikansa ya bari na'am Allah dai sarki suri sai gugar shanu Na'am. haba to zango na mamman rabiu hukun bozo Allah ji kansa shugaba